wata sabuwa yanzu Alisu Waga ya fito ya yi kaca-kaca da gwamnan Katsina bayan 'yan ta'adda sun kai wani mummunan hari a cikin sallar nan da kuma bayan sallah. Idan ba ku manta ba, ita dai jihar Katsina tana daga cikin jihohi wanda suke shan wahala a hannun 'yan bindiga, inda ko da wani lokaci sukan kai hare-hare su kashe mutane sannan kuma su kwashi wasu domin a ba su kuɗin fansa. Idan ba ku manta ba, kuma a watannin baya da suka wuce an yi sulhu da manya-manyan 'yan bindiga irin su shugaban 'yan bindiga Adamu Aleru, wanda dama yana daga cikin shugabannin 'yan bindiga wanda suka addabi yankin Katsina, wanda kuma shi Adamu Aleru sama da shekaru 10 kenan ana sulhu da shi a jihar Katsina, wanda kuma sai an yi sulhu da shi an fara samar da zaman lafiya, sai kuma kaga wannan ta'addancin ya dawo tukuru. Abinda zai baka haushi shine 'yan bindiga na jihar Katsina idan kai sulhu da su sai su daina kama mutanen jihar Katsina sai su koma jihar Zamfara, su kuma na Zamfara sai su dawo jihar Katsina. Haka suke ma mutane wannan fasin sai dai daga baya-bayan nan da aka yi sulhu da wayannan 'yan ta'adda, maimakon jihar Zamfara da za su koma ko kuma wata jiha sai suka balla jihar Kano, wanda kowa san cewar a shekarun baya da suka wuce kafin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya hau gwamna, kwata-kwata 'yan bindiga ba sa kai hare-hare a jihar Kano. To sai dai yanzu bayan gwamnan Kano ya karɓi mulki daga shekaru 2 zuwa yau, yanzu 'yan bindiga kuna gani su kansu sun tasa jihar Kano gaba, inda kullum suke kai hare-hare suke kama mutane kullum suna kashewa. Dai talakawa sun sha fitowa suna kiraye-kiraye ga gwamnan Kano cewar lalle ɗauki mummunan mataki akan wannan 'yan bindiga, domin idan aka ce yanzu jihar Kano an riga an lalata ta irin yadda aka lalata Katsina da Zamfara, to lalle jama'a da dama ba su dinga zuwa domin yin kasuwanci ba, tunda dai an san yanzu duk jihohin Najeriya babu wata jiha da bata shigowa jihar Kano domin a sai kayayyaki. To amma yanzu matukar yanzu 'yan bindiga suna tare mutane akan hanya suna kamawa, to da dama dole wasu 'yan kasuwa za su daina zuwa, domin kai da ka zo kasuwanci an tare ka yanzu a hanya an kama ka an ce ka bada miliyan 10, wanda wani ma jarin sa bai wuce 100 ba ko miliyan 1, wani ma nashi bai kai haka ba. To kaga ko ina ko zai yiwu? Kaga duk wanda aka kama shi ka kaddara ya samu ya kubuta da kyar, kaga ba zai kara kokari ya bi wannan hanyar ba. Abin da zai baka haushi kuma za ka ga wannan 'yan siyasan kwata-kwata ba ta talakawa suke ba, amma kuma za ka ga in sun zo kamfe za su tuna cewa lalle in sun hau wannan mulki talakawa za su ji daɗi. Kuma wannan yaudara ba yau ne aka fara yin ta a ƙasar nan tamu Najeriya ba, domin dai shi wannan mulkin demokaradiyya yanzu an kusa kwashe shekaru 30 ana yin shi a ƙasar nan tamu Najeriya, amma kuma kullum wannan yaudara da ake gaya ma talaka zai ji daɗi kullum shine ake faɗa, amma kuma lalle har yanzu ba a samu canji ba. Kuma wannan hare-hare na 'yan bindiga kullum karuwa yake. Duk wanda zai zo zai dinga cewar lallai a zaɓe shi ne zai samar da tsaro a ƙasan, to amma kuma za ka ga ko da an zaɓe shi idan ya hau babu wani tsaro da zai samar, sai ma ka ga lallai rashin tsaron ya ƙaru. Tunda yanzu gwamnan jihar Katsina kuna gani lokacin da ya karɓi mulki a jihar Katsina ya nuna cewar wannan 'yan ta'adda ba zai sulhu da su ba, to amma abin da ya ba mutane mamaki sai gashi daga baya kuma lallai ya zo ya aminta da wannan sulhu da 'yan ta'adda, wanda kuma akwai lokacin ma da ya ce lallai za a saki wasu mutane kimanin mutum 70 wanda 'yan ta'adda ne manya-manya wanda aka kama a lokacin da aka yi wannan sulhu. To sai dai da dama lalle hatta 'yan sanda da sauran mahukunta na jihar Katsina suka nuna cewa lalle bai kamata a saki wannan 'yan ta'adda ba, domin kowa san cewa wannan sulhu da ake da 'yan ta'adda sulhun banza ne. Ko da an yi sulhun kwana 1 kwana 2 a ƙarshe za ga wannan 'yan ta'adda sun dawo sun ci gaba da kai har-haren da suke yi, lalle ba bari suke ba. To shi yasa kaga magana a sulhu da su aikin banza ne, domin kawai a yaƙe su kai tsaye lalle ina ga shine yafi. Gashi da dama a jihar Katsina kuna gani lalle an samar da 'yan sa kai wanda za su rinka yaƙar wa'annan 'yan ta'adda, to amma kuma a banza. A jihar Zamfara su ma an samar da su, banda su kuma yanzu akwai sauran jihohi da dama a arewacin Najeriya wanda su ma suke so lalle yanzu a samar da 'yan sa kai domin lalle a dinga yaƙar wannan 'yan ta'adda. Amma kuma duk irin wannan kokari da ake ta kokari a yi lalle a tabbatar da cewa an kakkaɓe 'yan ta'adda, to amma kuma sai ka ga lalle kamar wannan 'yan sa kai din da aka samu ba sa wani amfanin komai, tunda har yanzu wannan harare na 'yan ta'adda a jihar Katsina da sauran jihohi na arewacin Najeriya lalle ba daina yin shi aka yi ba. Kullum in aka waye gari sai dai kaga lalle yana karuwa ne ba fa raguwa ke ba. Inda ma a ce yanzu kamar yadda ake ganin cewa gwamnonin suna nuna cewa lalle wani 'yan ta'adda za a yaƙe su sosai, a ce tunda suka kawo mulkin nan ka kaddara shekara 2 nan ma a ce 'yan ta'adda nan yanzu a ce za a yi sati ko wata ba a ci sun kai hari ba, to lalle kaga da za a ce abin da sauki. To amma yanzu ba haka yake ba, za ka ga yau 'yan ta'adda sun kawo hari a guri, a gobe ma za su iya dawowa su kai hari. Kuma mafi yawanci kamar da muke ga muku shine za ka ga duk inda 'yan ta'addan nan suke kai hari mafi yawanci za ka ga lalle kan talakawa ne
ne, kuma mafi yawanci za ga inda suke kai har-haren nan ƙauyuku ne inda suka tabbatar cewa babu jami'an tsaro, amma duk garin da ya kai girma kamar local government to za ga lalle 'yan ta'addan nan ba su shiga wannan guri ba, saboda na tabbatar da cewa in sun shiga sun tabbatar cewa za su iya samun jami'an tsaro ko da 'yan banga ne a wannan yankin, to shi yasa za ka gani lalle ba a shiga irin wannan guri ba, mafi yawanci sai ƙauyuku. To shi yasa kake gani yanzu akwai ƙauyuku da dama na jihar Katsina wanda 'yan ta'addan nan kiri da musu sun kori mutane, kuma ana ci ana gani dole aka tashi aka bar wannan yanki saboda wayannan masifu na 'yan bindiga, tunda ko da wani lokaci an fito an yi kira ga gwamnatin jihar Katsina, an yi kira ga shugaban sojoji, an yi kira ga shugaban kasa, har an gaji lalle bai kawo mutane dauki ba. To kaga dole ka tashi ka bar wannan yanki, sannan abin da zai baka haushi idan kuma ka fito kace lalle babu gwamnati, shi ma nan wani ba tsira kai ba, shi ma a karke sa kama ka a wulakanta ka, dan me yasa zaka fito ka faɗa ka, kuma gashi dama ita amfanin gwamnati shine duk lokacin da aka ce lalle irin wannan 'yan ta'adda za su addabi mutane, lalle gwamnati ta yi amfani da karfin mulki ta yaki wannan 'yan ta'adda, amma an ƙi su. Kuma abin da zai baka haushi shine su lalle mutanen ƙauku suna son su sulhu da wannan 'yan bindigan, saboda menene sun san cewa lalle su ake kasha, kuma kamar yadda Alisu Waga ya faɗa ya ce lalle cewa wannan 'yan ta'adda idan dai an yi sulhu da su da gaske ne to lalle makaman su dinga ajewa, ba wai su dinga tafiya da su daji ba, sai dai 'yan ta'addan da dama su ma suna kokantawa cewa lalle idan an yi sulhu da su sannan kuma suka aje makaman su to lalle a cikin dajin to lalle za a samu wasu 'yan uwansu wanda su ko ba su aje makamai ba za su dinga zuwa sake su. To amma kuma kowane lokaci in dai da gaske sulhu suke so to ai ba dole sai ka zauna daji ba, idan an yi sulhu da kai za ka iya kwaso ina ka dawo cikin gari ka ci gaba da rayuwarka, tunda dai an san cewa idan an yi sulhu da wayannan 'yan bindigan lalle babu wanda zai taba su, kuma an sa yin sulhun nan ba so ɗaya ba so biyu ba, kuma 'yan bindigan nan suna shigowa cikin gari su ci gaba da harkokin su. To amma kuma sai dai daga baya za ka ga sulhu bai dorewa, tunda yanzu wannan sulhu da aka da 'yan bindigan nan a jihar Kaduna har yanzu bai wuce wata 6 ba, amma kuna gani yanzu har-haren 'yan bindigan nan ya dawo sabo kalau, kuma kullun kai har-haren nan ake babu gaira babu dalili, ana kama mutane ana kashewa. Abin da zai baka haushi ko mutanen mu yanzu in kafafen sada zumunta idan suka fito suka faɗa da magana cewa lalle gwamnatoci su tashi tsaye lalle a yaƙi wannan 'yan bindigan, sai ga lalle a ƙarke ta gaba yaƙi 'yan bindigan ba, amma kai da ka fito kana magana lalle an yaƙe ka, sai irin maganganun da Alisu Waga ya ke faɗa akan wa'annan gwamnoni musamman na arewacin Najeriya, lalle da suna karɓar shawarar Alisu Waga to da tuni wasu abubuwa da dama an magance su. Sai dai da yake shi Alisu Waga dama kowa san cewa dan Najeriya ne, amma kuma bai zauna a ƙasar nan tamu Najeriya, to shi yasa kake gani ko da wani lokaci wa'annan gwamnoni bai daga musu kafa in dai magana ta gaskiya ta zo to Alisu Waga lalle zai fito ya faɗe ta akan su, ko su ji daɗin ta ko ma dai ba su ji daɗin ta ba, to lalle shi babu ruwan shi zai fito ya faɗa. Amma kuna ganin da dama ire-iren Alisu Waga wanda suke fitowa suke faɗa ma wannan gwamnoni gaskiya, za ga duk inda suke in dai suna faɗin ƙasar ta Najeriya za ga dandana an bi su an kamo su. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wanta tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan kai like, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Wallahi tallahi a yanzu abin da yake nunawa a zahiri kaf jihar Katsina babu local government din da take cikin tashin hankali da musifa sama da karamar hukumar Matazu. Wallahi babu rana da ba za a kashe al'umma ba a wannan yanki na karamar hukumar Matazu. Ina za mu saka mu wannan rayuwa ba ta mana dadi, yanzu ko yau din nan sun shigo garin mu na Sayaya, bayan Allah sun fito da abincin su za su fara ci na sallah suna nishadi cikin iyalansu, amma wallahi tallahi da aka zo take aka harba mutum 3, wanda ma ya fita ya tafi gona aka harbe shi. Wannan wata irin rayuwa muke ciki? Ya kamata dan girman Allah dan Annabi Muhammadu mai girma gwamna da waɗanda abin ya shafa direct tun daga kan shugaban ƙasa zuwa ƙasa don Annabi Muhammadu a taimaka wa al'umma karamar hukumar Matazu. Rashin tsaron nan yayi yawa. To yanzu ku wannan mutanen yankin ya kun ga irin ta. A daidai lokacin da kake murnar sallah kayan karago ka sa shadda. A daidai lokaci akwai yan uwanka yaranka Hausawa suna nan zuwa ake ana bude musu wuta, ana daura musu kuɗi a yankin Katsina. Shi yasa duk cikin gwamnoni ba wanda yake ganin mugun munafiki da irin duk kwarada wallahi. Ba wanda nake masa kallon dan ta'adda wallahi irin duk kwarada. Wannan bawan Allah a bace akai an yi sulhu ba. Ba inda yan ta'adda ake ganin cewa an yi sulhu da su kamar Katsina. Muna kallon su yanda zamu ga moba ko kuma soja ko kuma dan sanda da bindiga, haka muke ganin su suna cakuɗe ɗaya da su da yan ta'adda. Idan kai magana sai a ce an yi sulhu ne yayi, amma aka yi sulhu sai aka bar dan ta'adda da bindigar sa. Yanda soja yake sa kaki, yanda moba yake sa kaki, yanda suke hawa mashina da motocin su haka suke yi. An yi sulhu shi gani yake wai haka shi ne zai jawo kasar sa zaman lafiya. Yanzu gashi daga yin sulhu kaf Katsina ba inda ake ta'addanci ake kashe mutane sama da a kabarewa sama da Katsina. Amma idan kai magana sai ka ce sulhu ne. Yanzu gashi na kura kallo imi suke yi, wannan fa isu ne suke idi, sai sun ga dama a idi, sai sun ga dama su dora mutane kuɗi, sai sun ga dama baka isa ka fito da waya ko da mashin ko da mota in dai naka ne a ƙauyukan Katsina in ba cikin Katsina ba. Amma a haka wa'annan mutanen sai ka fito ka ce wai wani su yanzu ba ma wai ta ya za a yankin su ya zauna lafiya ba, ya za a yi zaben 2027. Allah tsine muku albarka su duk rada. Allah tsine muku albarka. A haka kuke ganin cewa wai in kunne